Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa abu da mu a cikin wannan sabbin bidiyo wacce channel ɗin mai suna Duniya Editing take ɗaukar nauyin kawo muku a kowane lokaci. Yau mun zo muku da wani batu ne akan shahararrun mawaƙa guda biyu, watakan NURA INUWA da kuma shahararre watakan AUTA a cikin su waye ne yafi wani iya waka, wani idan yin waka ake jin daɗin ta, ake yabawa da ita, ake musu comment na jin daɗi. Ta yadda muka zo muku da wasu waƙoƙi nasu guda biyu, ta yadda tabbas idan kuka ji waƙoƙin su za ku tantance mana waye gwanin naku a ciki, kuma waye ne yafi burge ku wajen bangaren waƙoƙi. Tabbas wa'annan mawaƙa ne wanda suke taka rawar gani sosai, musamman a wannan shekara ta 2021 da ta gabata, haka zalika a wannan shekara ta 2022 masoya suna jiran album din shahararren mawaƙi wannan aka fi sani da NURA INUWA. Ta da zamu yi wa fagen haziki fasi watakan AUTA domin mu sama waƙar shi ka ji ta ka tabbatar da cewa ya kasance gwanin naka. Shi kai mana comment da sunan shi a kasan wannan bidiyo, domin hakan ne zai tabbatar mana da cewa wannan ɗaya daga cikin ka ne ko kuma ɗaya daga cikin wa'anda kake support ne. Ta da daidai wannan lokaci zamu dakata mu samu waƙar watakan AUTA din. Na tabbata da cewa kun saurari waƙar watakan AUTA idan ina ɗaya daga cikin faninka ko kuma ina burge ka musamman a ɓangaren waƙoƙi irin na nanaye wannan ake fitawa, za ka iya mana comment da sunan shi, kuma ka danna mana alamar like da alamar subscribing da kuma alamar gararrawa a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Duniya Editing. Ta da za mu yi wa ya fagen haziki fasi watakan NURA INUWA domin shi ma mu sama waƙar ki ka ji ta ka tabbatar da cewa kai mana comment da ra'ayin naka a cikin wannan YouTube channel ɗin ta mai albarka mai suna Duniya Editing TV. Bara mu sama waƙar shahararre fitaccen wannan aka sani watakan da NURA INUWA a daidai wannan lokaci. Na tambayi bai bata ko idan safiya na sifar masoyi tana kyan gani idanu. Na tabbata da cewa ka saurari waƙar wannan mawaƙi ko kuma ce ma ka saurari waƙoƙin wa'annan fitattu a suka wanda suka daɗe suna fafata waƙoƙi a cikin faɗin Najeriya. To kai mana comment da ra'ayin naka a cikin wannan channel ɗin, domin hakan ne zai tabbatar mana da cewa tabbas akwai gwanin naka, akwai wannan yafi burge ka, akwai wani idan ya waƙa kake jin ta kake yabawa da ita kake jin daɗin ta. Mun gode sosai ziyartar mu da kuka a cikin wannan YouTube channel din ta mai albarka mai suna Duniya Editing. Ke mun ƙara kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon kuma a cikin wannan YouTube channel din ta mai albarka mai suna Duniya Editing. Mun gode sosai.